Barkan ku dai, sunana Aminu Kaka. A yau ina so zan yi magana ne akan sana'a. Yawancin samarin mu da ƴan matan mu suna daina sana'a. Wai baka san da cewa sana'a shine yake sa albarka ba? Baka san sana'a shine yake mai da mutum ya zama abin da bai taɓa tunanin zai zama ba? Duk mutanen da kaga sun zama wani abu, da za ka duba baya daga ƙaramin sana'a suka fara. Kai kana namiji ba ka da zuciyar da za ka je ka kama ko ƙaramin sana'a. Ba ka jin kunyan da za ka ce ban da sana'a. Amma kana tunanin akwai sana'a da kan karfi. Ai ba abin karfin sana'a shine yake mai da mutum ya zama babban mutum a rana. Kai da kake tunanin kafin karfin ka je ka yi wanki da guga, kai da kake tunanin kafin karfin ka je ka sayar da nama, kai da kake tunanin kafin karfi ka je ka zauna a shago, amma kuma baka fi karfin ka zauna baka kuma ba, baka fi karfin ka zauna zaman banza ba, baka fi karfin ka zauna a shekarun ka har yanzu kana zuwa gurin iyayenka ka amsa kuɗi ba. Haba, ya kamata a ce kai tunani, sana'a ba fin karfin shi. A haka kana zaune ne sai ka dinga cewa zan samu miliyan kaza, kana cewa in na zama wani, ya zai ka zama wani nan da kake so ka zama irin shi da karamin sana'a ya fara ya zama babba. Ni na ga wanda ya fara da sai da komi yanzu ya zama yana da manyan plazas. To ko ne kake ka fara daga sana'a, kar ka zauna haka, zama haka ba kuɗi babban illa ne. Da za ka san illan zaman hakan da yake ma, da tingin bidiyon nan zai sa yanzu ka fara. To ka canja, kada ka rena sana'a, kai namiji ne, ke mace ce, ki kama sana'a. Kai namiji da kake son ka yi aure, ka da yarinyar wasu ka kawo gidanka ka hayayyafa, idan tun yanzu ba ku koya neman kuɗi ba, kana son rayuwar sai zama cikin barazana. Ke mace da ke za ki shiga gidan wuri ki haifa yara, kullum kina jira miji ya baki. Ya kamata ki koyi neman sana'a yana da amfani. Ku tashi ku kama sana'a. Kada mu ce wai muna jira wai mu gama karatu, muna jira gwamnati ta bamu, muna jira kanin babanmu ya bamu, muna jira babanmu ya bamu. To kai fa za ka iya ba waɗansu su ma, amma kai ba ka kanka ba. Akwai wanda zai so ka fiye da kanka ne. To ya kamata ka tashi. Duk mutumin da aka ga yana da sana'a, yana neman kuɗin shi, ba a rena shi. Dukkan kantar sana'a shi yake zama babba. Idan ka fara sana'a ka sa gaskiya ba cuta, wata sai an bada labarin ka zaki daga abin nan bai fara, ka tashi ka fara sana'a. Kada ka zauna haka, kada ka yadda kai wannan kuskuren, ka tashi. Ina tunanin wannan bidiyon zai ƙara ma tunanin cewa sana'a yana mai da mutum. Barka.